G on the beat. Na yi shirin bin sahu na dauniya dan Allah mai sauraro kuma ga cigiya zan zayyano kamanninta dan dubayya ka ɗauki alƙalami zana in za ka iya faɗo masu kofin ba za na ƙosa ba ƙarshen labarin da nake ban haɗu ba kuma na dage neman ta nake ban gaji ba shekaru 10 masoya na jira ba a gaji ba ai haƙuri masoya a abadan ni ba ku gyara zama labarin ban faro ba tafiya ce nake ta yi mai nisa ban san ina zani bani na nausa ga zuciya na ta faɗin kada in fasa ina tafe na yi karo da ɗan Musa ya so in ɗan huta ni ko na ce ban gaji ba Allah ya kyauta haka zuciya take cewa bari mana sai kun saba kafin shakuwa abinda na so da ki gane ake kin yi mantuwa ta ce akwai labarin ta mai rikitarwa da na ji labarin da tafiyar banyo ba tafiya nake nisa na yi karawa na wuce Gombe yanzu na shigo Adamawa an kira sallah na dakata na yau tsayuwa nauyin da ke kai na sallah in yi saukewa ban jin daɗin lokacin ta yayo banyo ba garin Fulani ne Adamawan Yola na ce amanar kyawu a kai garin Yola na ga Lubabatu yar mutanen Yola ta ji labari na har tana zubar kwalla ta ce da ni a soyayya ban ga komai ba a rayuwa lallai na ga abun mamaki iye a soyayya babban ɗaki na yi gamo a soyayya na yo doki ni na yi zaton soyayya da akwai zaki na ɗanɗana sai na ji akwai wani sirki da ɗanɗano na yi ma ban tantance ba ke dai aljana ce in ganki mahaɗu da ke labari ki bani in baki tiran da na ganki nake san in sake kallonki sai na ji tashin muryan nan mai zaki na ji an ce juyo sai na ji kamar bani ba